أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. Kamar yadda muka fara magana kuma lokaci ya mana halinsa muka ce za mu ci gaba. To kamar yadda muka fara cewa misali akwai ra'ayi na ba'adin malamai bangarorin gaba ɗaya guda biyu, bangaren shi'a ne da sunna. Misalin ka ɗauki bangaren ahlus sunna akwai waɗanda suke da wani ra'ayin kamar misali hanabila, misali waɗanda suke mazhabi na Ahmad bin Hanbal, waɗanda suna da ra'ayin cewa su suna duk wasu natijarsa suna cire shi ne ko kuma suna fahimtar addini ne ta ɓangaren hadisi ta ruwayat, ta shi suke istinbadi ɗinsu, suke cire abubuwansu ta hadisi suke suna dogara ne da hadisi. To irin wannan matsalan, to nafsin wannan matsalan su ma akwai su a gidan shi'a. Misali waɗanda ana ce musu akabariyun, su ma waɗannan ana ce musu akabariyun. Misali duk abin da ya zo ɓangaren hadisi to suna gaskata shi 100%. To su ma a sunna akwai su ne za ga waɗanda suke da waɗannan afkar ɗin za ga suna ɗabbaka duk wani abin da ya zo a ɓangaren hadisi ba ruwansu za su hukunta mutum da shi, ba ruwansu cewar ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. To in ka da ɓangaren shiya su ma suna da masu irin wannan ra'ayi ɗin, misali su ma suna ce masu akabariyu. Sannan kuma akwai damman su akabariyu da muka ɗauka a ɓangaren shiya da ga mu su ne waɗanda misali suke inkarar dukkanin wata hujja ta hankali da kuma wani ijtihadi. Duk wani hujja da za ka musu na hankali suna inkarinsa, ka ba sa karba. Ka kuma bayan da za a yi misali, Allah ya buga misali da hankali, abala ta aqilu abala ta yatadabbaru, duka waɗannan yana ce bara ku yi hankali ba, bara ku tadabburi ba. Ana ce bara a yi abin da ya danganci hankali, bara istimalin hankali ba akan abin da ya danganci kadiya na addini da sauransu. To kaga akwai matsala. To suna da wannan tunani din. Akwai wannan tunanin a taron suna inkarin dukkanin wani hujja ta hankali kuma da ijtihadi. To don haka sai zama akwai saɓani tsakaninsu su da wannan akabari da wanda ake cewa usuliyun. Su waɗannan usuliyun sun saba musu, su wannan akabarin su ma sun saba musu. Su usuliyun duk abin da ya zama hankali da sauran suna karɓa, suna istinbadi da shi akan abin da ya danganci a hakamu na shari'a. Su kuma waɗannan ba sa amfani da hankali wajen abin da ya danganci istinbadi na hakamu na shari'a. To sai zama akwai saɓani a tsakanin su usuliyun da su wannan akabariyun din. Yake in ka ɗauki misali za ga ba sa karɓar misali a hankali wajen a yi amfani da hankali, kamar ya zama misali yana daga cikin masadir na sanin abin da danganci shari'a ko kuma addini, su ba sa amfani da shi kwata-kwata. Me suke amfani da shi? Su kawai suna amfani da ruwaya a cikin abin da danganci usul ne na dini ko kuma abin da danganci ahkam na fiqh. Su ba sa amfani da shi kwata-kwata, ba sa amfani da shi, suna amfani ne kawai da ruwaya. Kuma idan muka ce za mu dogara da ruwaya misali duk abin da ya zo misali a kutubul arba shi ne za mu kawo hujja da shi ko kuma shi ne dalili, to zai zama misali akwai wasu zantukan da ba annabi da ya faɗa ba imamai suka faɗa ba, to zai zama za mu yi addini da wasu ra'ayi waɗanda ba mu san asalin su da tushen su. Yasa mafi yawan malamai waɗanda suka tafi a ɓangaren usuliyun ba sa karɓan wannan ra'ayi din. Dole sai an yi amfani da hankali, domin hankali ma'auni ne, domin ya yi ƙoƙashi yake bambance wasu abubuwa, domin Allah ya sanya ma ɗan adam hankali ne domin ya iya gano wannan daidai ne ko ba daidai ba ne. Domin in babu hankali ba abin da za ka iya tantancewa. To su waɗannan masu ra'ayin cewa duk abin da ya zo a cikin kutubul arba'a suna cewa sahihi ne, to su ne ke da ra'ayin mafi yawan cewar Qur'ani an jirkita shi, ko kuma Qur'ani da yake hannun al'ummar musulmi ba shi bane wanda Allah ya turo annabi da shi, an samu canji a ciki. Wannan sabanin mafi yawan malaman shiya waɗanda ba su yarda da wannan ra'ayi ba sun ban musu wannan ra'ayi ɗinsu. Don haka shi yasa muka ce a baya waɗannan in aka tashi magana ce wasu ɓangare daga cikin malaman shi'a ko kuma daga cikin 'yan shi'a akwai masu ra'ayin kaza, kar ya zama a ce za a yi amfani da sunan shi'a bisifa. In ya zo mu yi amfani da sunan shi'a bisifa kamar babu adalci a zance din. Kamar yadda in za mu yi magana akan malaman sunna, su ma mu ce akwai waɗanda suke da wannan ra'ayi din na cewa Qur'ani bai cika ba. To mu ga dalili, me dalili? Ga ruwaya ya zo a cikin littafansu. To amma menene ra'ayin wasu ba'adin malaman shi'a sunna din? Sun yadda ba su yadda ba. Don haka ba za mu hukunta wasu malamai da ba su yadda ba, waɗanda suka yadda akan wannan tunani din su za mu bari. Haka idan muka da bangaren shi'a, su ma waɗanda suke da wannan tunani din su za mu hukunta. Don haka shi yasa muka ce muna da akabariyun da usuliyun. Su akabariyun duk abin da ya zo a cikin wannan kutubul arba sunan sahihi. Su kuma usuliyun duk abin da ya zo to dole sai an amfani da hankali wajen fidda natijar da take ciki. In ya dace da hankali, ya yi muwafaka da ayoyi na Qur'ani, za a yi amfani da shi. In bai yi ba, za a bari. Domin hankali yana ɗaya daga cikin abin da yake da daur wajen kafa hujja akan abin da ya danganci addini da kuma Qur'ani. Ba wai kawai da abin da ya zo a ruwaya za a amfani da shi ba. Wannan shine a takaice, sakamakon lokaci na hararan mu.
za mu takaita wannan maganar sai zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.